Alhamdulillah ya Abuja. Allah za ta kama yi ko. Da wayar Allah da Allah. Gari kada ya cika da surutu. Wasu yanzu na gaya maka maganar na kace mun ba gaskiya ba ne ba zan ce. Na ce maka ga abin da ke faruwa ga abin da ke faruwa. Kace wata maganar ma an yi ta ai sai kai ta mamaki ta ya za a yi kaza a yi kaza ce maka to shi kenan na yi ka kyale. To ai. Wanda ba na idan duk dai ka zo ba abin da za mu yi wanda abu da kai. Talk to you. To ce shi ne. Ba abin da zan ke cewa. Dan ina ganin Congo is this alternative for us. Ai ba damuwa. Kai da haka wannan ba za ta wannan kam kai ta san ba za ta yi kawai dai tunda dai ba mu da gwamnati. Kuma saboda kai ai kuka da zaka zo ran alamin zai kace go kuma saboda yadda sai ma muka rasa gwamnati ne da kai hakuri ai dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba kawai dai ka hakuri sai ka zo ai kamata yi dan zai gan shi kamata yi mu mai kira ko ba gane ba ko symbolically ai kan da ka dai hakuri kai hakuri Allah ya kawo ka lafiya kuma shi abubuwan nan fa na Allah ne shi ne wani calculation da yake a very wrong calculations duk wani calculation da yake ba a nan take ba ai ban bannawa ba a nan take ba na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai kowa zai ji tsoron hidimai kuma wannan mutumin nan ya suka da Jonathan fa aiki fa ba shi yazo ba aikin ya nuna cewa kamar gwamnatin wasu corruption da sauran. Gaskiya ne. Kuma dan an hana shi corruption din ne ma fa. Ba wai dan is green ba ne. A fi kawo maganar green alaji. Ai maganar kyauta dai ba kyauta ba amma dai kai hakuri ka bari dai sai ka zo. Mun fara magana da da shi gaskiya ya kira ni muna magana da shi ne ce mishi kafin mu magana da kai nake to tsakani da Allah musabbal dan ba kyauta ba shi mana wata baya da wannan yake shi gashi ya fara mini explaining ga yanda aka yi SLSD yayi waye Saru Shagori waye kaza da shi to ya kira ka yi magana da kai yace mai ba ya ce mashi yana ganin waɗannan abubuwan zai gani sai dai ka zo kafin magana waya yadda take Allah ya kawo ka lafiya ba dai kai shuru yadda kai gwada maturity in ka don sai yadda kan kai shuru ka rabu da abin nan labarin kuma da security suka bani wai suna so a yi skatulin wannan shari'ar duk akwai wannan game plan din amma dai wannan aikai ko muka ga ai ba ikon shi bane ba ikon ka ne ko tunda yake yana rike abin da yake mana rikon sa kai na kashi an bari da Allah ka bari ka nemo wannan magana na ga ma ba magana waya ba su da kyau ka ne bari gobe idan ka zo jibi ko sit down kamar yadda muke mu zauna mai waɗannan maganganu an za mu kira shi sorry da Allah to yawa sai mu zauna in ta kama daga baya kuma sai mu kira shi shi yaushe zai dawo ne wallahi gaskiya ban sani ba wallahi dan nazun ma ni kusan kamar dai mun yi manganu haka ba da daɗi haka ji ma zai I show him my hunger sai ka zo Allah ya kawo ka lafiya ba damuwa a yi haƙuri da Allah ba damuwa